الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka muna jaddada godiyanmu ga subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka, wato ranar Juma'a, wadda ta dace da 28 a wani lissafin 27 ga watan Ramadan. Hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya yi daidai da 28 ga watan uku miladin annabin Allah Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Kamar yadda muka faɗa a jiya, tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci namu mai albarka, kusan ajiya muka kawo madakata da za mu tsaya duba da yanayi na lokaci da kuma irin tarin tambayoyi da muke da su a ƙasa, wanda hakan ya sa muka alƙawaranta cewa yau ba za mu ci gaba tafsiri ba, sai dai mu yi amfani da dama ta amsa waɗannan tambayoyin da muke da su a ƙasa gaba ɗaya. Wanda bayan mun amsa tambayoyi, idan Allah ya kai mu gobe lafiya, shi kuma ita ce rana ta ƙarshe da za mu zo mu yi addu'o'i da jan hankali da nasihu ga ‘yan uwa musulmi na ainihin rufe tafsiri. Allah ya sa mu dace. Abinda ba mu sani ba Allah ya sanar da mu, wanda muka sani kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki da daidai. Saboda haka malam, bismillah, menene tambayar mu ta farko? Yawa, mai tambaya ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ina da tambaya ne, shin idan miji ya saki matar shi, shin ya halatta ya auri kanwa ko in yayar ta mutu, ko da ba a rabu ba, ya zama ita din ta mutu, shin ya halatta zai iya auren kanwarta? Ina da buƙatar ƙarin bayani akan wannan. To Allah ya sa mu dace. Mai tambaya take da tambaya cewa idan miji ya saki matar shi ko kuma matar ta mutu, ina fahimta haka ne ko ya sake ta ko ta mutu, shin ya halitta ya auri kanwarta? Ƙwarai da gaske ya halitta. Dogaro da ayoyin alkur'ani mai girma, dama subhanahu wa ta'ala mata nawa ne waɗanda Allah ya haramta mana mu aure su ya kamata mu fara kallo. Sai idan muka duba sai mu ga shin waccan kanwar tana cikin waɗannan matan da aka haramta ko kuma ba ta ciki. Alƙur'anin ai shi zai ba mu amsa. Mace ta farko da subhanahu wa ta'ala, wannan karatun ina so mu lissafa mu san guda nawa ne tukunna, saboda ko a wani waje aka tambaye ki ko aka tambaye ka, ka san mace nawa ce Allah ya haramta maka aura. Subhanahu wata'ala yake cewa wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqata wasa sabila. Wannan ita ce mace ta farko da subhanahu wata'ala ya hana namiji ya aure ta, ya hana wani mutum ya aure ta. Wace ce? Ita ce matar da duk mahaifinka ya aura. Allah ce wala tankihu ma nakah aba'ukum minan nisa'i, kada ku auri matan da ubanninku suka aura daga cikin mata. Allah ce illa ma qad salafa, sai dai abin da ya wuce a zamanin jahiliya. Allah ce wanda duk ya aikata hakan innahu kana fahishatan, yin hakan alfasha ne wa maqatan abinki ne wa sa'a sabila, hanyar tayi muni.
duk macen da mahaifinka ya aure ta yayi mu'amala ta auratayya da ita, Allah ya ce wannan mata haramun ce, duk kyanta, duk asalinta, kuma duk kurciyarta. Ta iya yiwa mahaifinka zai iya auren karamar yarinya wacce kila bata wuce shekara 17-18 ba, wanda kai ma a shekarunka zaka iya aurenta, sai Allah ya kawo rabuwa tsakaninsu. Allah ce wannan mata haramun ce, ba kuma rabuwa ba, ko da a ce rasuwa ce. Amma a zamanin jahiliya an yi hakan, idan uba ya mutu ya bar mata, to matan su karan kansu aka raba su ne a cikin kayan gado, kuma waɗannan 'ya'yan su yi mu'amala da su kamar yadda ubansu yake mu'amala. Aure ta mata nawa kenan? Wa banatukum. Allah ce 'ya'yanku waɗanda kuka haifa, Allah ce ko babu sauran mata a duniya haramun ne ku aure su. Mace nawa? Wa akhawatukum. Allah ce 'yan uwanku waɗanda kuka fito ciki ɗaya da su, uba ɗaya, yayunka mata, ƙannanka mata, Allah ce haramun ne ku aure su. Mace nawa kenan? Wa ammatukum. Allah ce wa ammatukum, goggoninku, su ne ƙannan mahaifi, ƙannan mahaifiya mata da yayun mahaifiya mata, Allah ce haramun ne ku aure su. Daga nan Wa khalatukum. Allah ce da innoninku, su ne yayun mahaifinka mata da ƙannan mahaifinka mata. Ta iya yiwa mahaifiyarka ko mahaifinka kila cikin ƙannan shi akwai masu ƙananan shekaru, wanda a shekaru kila za ka iya auren su. Allah ce tunda suka fito ciki ɗaya da iyayenka, su ma sunansu iyayenka, haramun ne ka aure su. Mata nawa kenan? Wa banatul akhi wa banatul ukhti. Allah ce wa banatul aki, da ƴaƴan ƴan uwanka, kana da yaya namiji ko ƙani namiji yana da ɗiya mace, Allah ce haramun ne ka auri wannan macen. Wa ummahatukum wa banatul ukhti. kana da ƙanwa mace ko yaya mace ta haifi ɗiya mace, wannan ɗiyar da ta haifa Allah ce haramun ne. Dama ita karan kanta uwar Allah ce haramun ce, sannan yanzu ɗiyarta ita ma haramun ne ka aure ta, ko da a ce babu sauran wata mace a duniya sai ita. Mata nawa kenan? Wa ummahatukum allati arda'anakum. Allah ce wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku waɗanne ba waɗanda suka haife ku ba, an yi magana waɗanda suka haife ku a baya ko, to da iyayenku allati arda'anakum, waɗanda suka shayar da ku. Ta iya yiwa an haife ka sai mahaifiyarka ta rasu, ko wani dalili na rabuwa ya faru, sai wata mata ta ɗauke ka ta shayar da kai, dalilin wannan shayarwa ta zama uwarka ta shayarwa. Allah ce wannan mata haramun ne ka aure ta. Wa akhawatukum min rada'a. Idan matan nan tana da ƴaƴa kamin ta shayar da kai, halas ne ka aure ƴaƴanta, amma yanzu tunda kuka sha nono ɗaya da ƴaƴanta, kun zama ƴan uwa, haramun ne ƴaƴanta. Mata nawa kenan? Wa ummahatu nisa'ikum. Allah ya ce sirkanku, duk matar da ta haifi ɗiya ka auri ɗiyar, to uwar jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, haramun ne ka auri uwar. Mata nawa kenan? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Allah ya ce da agololinku waɗanda suke a cikin ɗakunanku, allati arda'anakum. min nisa'ikum allati dakaltum bihin. Min nisa'ikum allati dakaltum bihin. Agololinku waɗanda ke cikin ɗakin ku, abin da yasa na ce ƙarasa agola kala biyu ne. An fahimta? Allah ya ce agololinku waɗanda ke cikin ɗakin ku, sai ya ƙara da bayani ya ce allati min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Agololin na matan da kuka yi mu'amala ta auratayya da su. Idan ka auri mace ta zo da ɗiyarta gidan, baka yi mu'amala ta aure da ita ba, an fahimta, za ka iya rabuwa da ita, ka auri ɗiyarta halak ne. Idan ka aure ta, mu'amala ta riga ta shiga tsakaninku, to wannan ɗiyar duk asalinta dukkan ta haramun ne ka aure ta. An fahimta ba? Mata nawa kenan?
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Allah ya ce idan ba ku yi mu'amala da waɗancan matan da kuka aura ba, to babu laifi don kun aura agololinsu. وحلائل أبنائكم الذين من صلابكم. Da ‘ya'yan matan da ‘ya'yanku suka aura, kana da ɗa namiji sai ya auri mace, wata ƙaddara ta saki ko ta mutuwa ta gitta ya rabu da wannan matar, to kai uban shi haramun ne ka auri wannan matar. Mata nawa kenan? Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa. Ku haɗa tsakanin ‘yan uwa biyu, ka haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya, kana auren ya kuma kana auren ƙanwa, Allah ya ce haramun ne. Ko da ko a ce Hassana da Usaina ne, haramun ne ka aure su. In ka auriya to ya ka aura, in ka auri ƙanwa ka aura. Dole duk yadda ake jin daɗin ka ɗaya za a baka. In ko ka ga an ƙara ma, sai idan babu wannan yar sai a baka ƙanwa, ko babu ƙanwa a baka ya. Daga nan Allah ya ce inna Allah kana gafurar rahima. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Mata nawa muka samu? 13 anya. Mata 14 muka samu. 14. Daga nan saura ɗaya Allah ya ce wal muhsanatu. Wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Allah ya ce da duk wata katangaggiyar mace wacce take da aure, Allah ce haramun ne ku aure ta. Duk matan da aka ɗaura mata aure da wani, to kai haramun ne ka je a sake ɗaura mata aure da kai. Mata aure haramun ne kai, ba a aure a cikin aure. Wannan ita ce suka cika mata nawa? Mata 15. Ƙarƙashin wannan Allah ce illa ma malakat aymanukum. Akwai matan da auren kuma za a ɗaura wani auren, wace ce? Ita ce baiwa. A lokacin da aka je wajen yaƙi, aka kashe maza, aka kwaso mata a matsayin ganima ta yaƙi ko bayi, matan nan ba suna da maza ba? To tare da mazan nasu idan kuka zo ba ku da buƙatar sai in mazan sun zo sun sake su. Allah ce Allah ya yarda ku ci gaba da raba a ba kowa, ku yi aure a ci gaba da mu'amala. Takobin da ya shiga tsakaninku da su ya kwance wancan auren. A ci gaba da hidima. Mata nawa kenan? Mata 15 waɗanda Allah ya haramta. Ita wannan ta ƙarshen adafi ce da wal musanatu. Allah ya ce matan aure haramun ne, sai ya ce sai dai baiwa. Kaga duka magana ɗaya ce. Ma'ana a cikin matan auren akwai waɗanda suke halal. An fahimta, su ne bayi. Saboda haka mata nawa Allah ya haramta mana? Mata 15. To sai mu kalli tambayan mai tambaya. Tambayar mai tambaya take maganar idan ya sakiya zai iya auren ƙanwa, tabbas zai iya aurenta. Dalili abinda Allah ya ce wa an tajma'u baina lukutaini, a haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya, ga ɗakin ya ga na ƙanwa shine haramun. Amma an auri wannan saki ya shiga ko mutuwa, to babu laifi a bashi ƙanwa. Wannan shine. Me tambaya ta gaba malam? Mai tambaya ta biyu ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam da fata an sha ruwa lafiya, Allah karbi badinmu ga baki da. Malam tambayar da zan yi ta ce akan kitso ne, shin mace za ta iya ƙara attachment ta yi wankan sallah ta yi kolabo ko dai abin bai halatta ba? Na'am, mai tambaya take magana dangane da abin da ya shafi ƙarin gashi da mata suke yi ko? Shine attachment, ne zamanin mace ta ƙara wani gashi saɓanin nata, bayan nata ta yi ƙari akan wani. Abi na farko ma tukunna, me ake ce ma attach? Attach ma'anar shi a sauƙaƙe kawai a ƙara wani abu wanda da asali ba haka yake ba. Sannan akwai bambanci tsakanin ƙari a ƙarawa da kuma canzawa. Akwai canji, akwai kuma ƙari. An fahimta ba? A zahirin gaskiya babu wata aya ta Alƙur'ani wacce ta zo ta haramta cewa mace ta ƙara wani abu a matsayin ado. Babu wannan ayar. An fahimta ba? Amma akwai ayar da ta haramta mutum ya canza surar shi zuwa wace sura.
wadda ana danganta waccan ayar da wannan magana, shi yasa na kawo su. Ana danganta su amma maganganun daban-daban suke, kuma za mu fahimce su. Ayar da ake kawo ita ce Allah yake cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna azana lanami wala amurannahum fala yughayyirunna khalaqallahi wa man yattakiz shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Tambayar guda ɗaya ce zan ƙara mana da wata a ciki don abubuwan su fito fili. An fahimta ba? Ainihin muhalli shahid ɗinmu da nake so mu ɗauka ana shine fala yughayyirunna khalqallahi, waɗanda suke canza halittar Allah. Allah ce wanda duk yake canza halittar shi daga yadda aka yi ta zuwa wani nau'i na daban to ya zama abokin shedan. Wanda kuma duk ya riki shedan a matsayin masoyi koma da bayan Allah, Allah ce a faɗa mai yayi asara a fili. Allah ya kiyaye mu. Menene canza halittar Allah? Misali, Allah ya halicce ki baka, sai ki ga cewa ai Allah bai dace a ce kamar ki Allah ya yi ki baka ba. Ke ga ke hakan bai dace da ke ba, saboda haka dole ke fara zaki koma. Fala yughayyirunna khalqillahi. An fahimta ba? Kin canza halittar Allah. A'a, Allah ya yi ki fara, ke ga ke hakan bai miki ba, ke ga wata sura ta daban da yake da bukata. Kike bukatar ki canza daga ainihin yadda Allah ya yi ki. Allah ce wanda duk ya yi waccan hanyar ya zama abokin shedan. Akwai nau'i na zane da ake yi ko tatu wanda duk yana shiga ƙarƙashin wannan ayar. A ƙasar Hausa akan ɗauki zane a matsayin ado ko al'ada, amma akwai zanen da idan aka yi shi yakan canza halittar mutum daga wani yanayi zuwa wani yanayi na daban, wanda idan ya saba wa al'ada. To irin wannan yana shiga ƙarƙashin wannan ayar, saboda canza halittar Allah ce. Allah ga yadda yi kake ganin cewa kai ba haka ya dace ya yi ka ba. An fahimta ba? Ga wata matsaya da kake so ai kaza yanayi kaza ya kamata a ce Allah ya yi ka. To ka canza halittar Allah, wanda kuma duk yayi haka to ya zama abokin shedan. Allah ya ce akwai tsammanin in ya mutu a haka zai yi asara a fili. Ita kuma wancan magana ƙarin gashi da ake, hankalinku ya dawo wajen. Magana ƙarin gashi da ake ado ne. Me ake ce ma ado? Subhanahu wata'ala ya siffanta duniyan nan da cewa ado ce, innamal hayatud dunya yace la'ibun ko wa lahwun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun bil amwali wal auladi wa iduhum ma iduhum shaydanu shine innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatu wa tafakurun bainakum wa takasurun bil amwali والأولاد كمثل غيث نعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. wannan duniyar Allah ce rayuwa ce kawai ta rudi. A wajen Allah ka zo duniyan nan a halicce ka zo ka yi wata 'yan shekara ka 100 ko 200 ko 300 ka mutu, a wajen Allah kamar a kyanta ido ne ya tashi a wuce, ba wani abu bane. Shi yasa da aka je kiyama Allah yake kwatanta mana shi fa lissafin Allah daban namu daban. Mu muke ganin lokacin da nisa, a wajen Allah ɗan kaɗan ne. Akwai inda yake tabbatar mana da cewa kwana ɗaya a wajen Allah Allah ya ce daidai yake da shekara 1000 a irin lissafinmu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Kwana ɗaya kamar shekara 1000 ne a irin lissafinmu. To in kwana ɗaya yana matsayin shekara 1000, ita shekara 100 da za ka yi wani matsayi take a wajen Allah? Allah sa an fahimci lissafin. Ba komai bace a wajen Allah, kamar yanzu ne an yi an gama. Shi yasa duniya sai Allah ya kwatanta ta ya ce ai ado ce kawai. Me ake ce ma ado? Shine abin da za ka sa yanzu an jima ka cire ka aje.
ka ɗauko hula ka sa a matsayin ado, an jima ka cire ta ka ajiye, akwai aibu a ciki? Babu. Abin da yake fita daga siga ta ado shine abin da idan ka sa shi an jima ba za ka iya cirewa ba. Ɗazu da na kawo magana bleaching, ka canza halitta ka daga baki zuwa fari. Yanzu kina baka yau, kika je aka miki allura ko kika yi amfani da mai ko sabulu sai kika koma fara. Sanda kika koma faran nan, misali yau kina fara, zuwa an jima da daddare za ki iya komawa bakakki? Akwai wani abu da za ki yi amfani da shi wanda za ki koma yadda kike a da? Amma attach wannan ƙarin gashin idan kai yanzu da safe zuwa an jima da yamma za ki iya cirewa ko ba za ki iya cire shi ba? Za ki je ki cire shi, saboda haka ado ne. Saboda haka wannan babu wata aya wadda ta haramta ado, musamman adon ma ga mata a cikin littafin Allah. Saboda ai su mata Allah ya faɗa mana asalin halittar su ma ya ƙago halittar su ne daga ado. Su daga can aka halitto su. Shi yasa dan namiji ya kasance a cikin yanayi na rashin kintsi, an gan shi buju-buju cikin ƙasa ba abin magana ba ne. Saboda dama asalin shi da me aka halice shi, da tabo aka halice shi. To wanda ya fito daga tabo ana sa ran a gan shi da kyau? Ita kuma mace sai Allah ya siffata mana da cewa ya samo asalin halittar mace ne daga wani abu rufaffe na ado, kamar a ce kwai. Yanzu misali kamar kwai da faffe, a lokacin da ya dahu da kyau aka fasa shi aka yi sa'a ya fita subul, za ka duba a lokacin idan ka kalle shi akwai wani aibu a tattare da shi, za ga ko ina subul gwanin ban shi, kai ka ce sai an wanke hannu sannan a taɓa saboda kyau. To daga aka samu halittar mace. Shi yasa babu wani kuskure mafi girma da mace za ta aikata irin ta kasance ba cikin tsafta da ado a koda yaushe ba. Saboda da zarar kin kasance a yanayi ba na tsafta ba, kina canza halitta ki ne daga yadda aka halicce ki, kin ba dole he kin koma halittar maza. Da mun ganki da datti so kike ko he kin koma namiji dole. Wannan shine ka'ida. An fahimta ba? Duk wani abu da zaki na ado wanda zaki sa shi yanzu an jima ki cire ba haramun bane. Babu inda Allah ya haramta shi. An fahimta? Sai dai a matsayinki ta mai hankali, sai dai a bigiran da kika tsinci kanki, sai dai a cikin al'ummar da kika taso ta musulmi, akwai abin da yake saba ma ka'ida ta musulunci, akwai abin da yake saba ma ka'ida ta al'ada ta bahaushe. Misali, a ƙarin gashin da ake yi, akwai wanda idan aka yi za ka kai idan ba ma kana da kyakkyawar fahimta ba za ma ka iya gane an yi ba. Akwai kuma wanda kai tsaye inda za ki yi shi a ganki a kan hanya, duk wanda ya ganki ya ce kai wancan kamar ba 'yan musulma ba. Haka ne? To ke kuma a matsayinki ta 'yan